mijin yayata. Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciyata Yi a hankali masoyina, kada ka tsorata, bana tare da komai sai ƙaunarka. Ban taɓa ganin irin ki ba. Matuƙar soyayya da nake maka ce sabo, to na ɗaura ɗamarar yin sabo daga yanzu har lokacin da ƙasa za ta rufe idanuna. Ba za ki taɓa samu na ba. Zan same ka. Tabbas kin samu matsala a nesa. Matsala ba 'yar ƙarama ba ma kuwa. Tun lokacin da na wayi gari da soyayyarka, musan na samu matsala gagaruma a rayuwa. Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance. Na zo maka da wani magana mai matuƙar muhimmanci, amma fa idan za ka saurare ta. Ke babu abin da zan saurara ya zama mai amfani a gare ni matuƙar wannan sakaran zancen naki ne. Ban ji haushi ba, kuma ban zafi ba. Ni wallahi akan ka nema na ƙara tabbatar da cewa fushin namiji yana yin kyau a fuskar 'yan mata. Ya kamata ki gane da wa kike magana. Mijin yayata, bayan na sai kuma ni. Ya Sadiq, na san baka da wani buri da ya wuce ganin 'ya'yanka, wato tsatsanka. Baka yi mamakin wannan tsawon lokaci da kuka ɗauka kai da Aisha ba tare da ko ƙari ta taɓa yi ba, ballantana ka saran samun ɗa? To na san dalili. Dalilin ɗaya ne kawai, ka aure ni. Kada ka ƙarasa rayuwarka da juya wacce ba ta haihu. Na ga kamar kana buƙatar yin tunani. Na barka lafiya masoyina. Ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga kishirwar haramci za a yi kwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya haya ta babarin tariba ce. Komai zai iya faruwa matuƙar bata ban min mijina. Ba zan yi kafara ba, ba zan yi nadama ba. Da wata ta auri mijina, wallahi gwara ta mutu ba ta da aure. Gaskiya ina goye da bayanki. Domin samun miji irin naki a wannan lokaci wahala yake. Don haka, ki tashi tsaye, ki zage dantsanki wurin kare shi daga sharrin kowace ƴa mace. Domin haka zai iya kasancewa naki ke kaɗai har abada. Kowa da irin mijin aurensa. Akan me za a saka min ido akan mijina? Me dalili? Son kai da son zuciya mana. Kuma dama su suke wahalar da mu 'ya'yan adam. Kuma dama shi ke wahalar da mu. Aiko nadama ce mummuna za ta biyo baya ga duk wacce take ƙoƙarin raba ni da shi. Ban ga laifinki ba, kuma ba zan taɓa ganin laifinki ba. Taɓija! Wai me yake damun wannan Hanisa haka? Hauka? Tuburan, don wallahi ban yadda kanta da a ina aka taɓa yin haka? Ta yaya? Ita a gurinta zai yiwu. Haka take cewa, ita a ganinta zai yiwu. Ai kuwa, kar ki sake ki bata wannan dama. Kai, ina. Ba za mu rabu ba. Ni da shi mutuka raba. Wallahi Aisha, idan kika bari aka raba ki da Sadiq, za ki mutu a bazawara. To ki sani, bacci ba naki ba. Hanisa tun tana yarinya tana yin wasu abubuwa wanda ba kowa zai iya yin shi ba. Sannan abubuwan da baya yiwa a gun mutane, ita a gunta mai yiwa ce. Banda wannan Maryam, mijina ba zai taɓa zama nata ba har abada. To, yau kuma da me aka zo? Ni fa Amina har bana so ki dinga zuwa wurina, saboda in dai kika zo maka tashi wata magana Umma ta ji, duk abin da kika zo da shi Umma karɓa take, sai ka ce wanda kika mata asiri. Gaskiya ce ba kya so Hanisa, saboda an ce abin da babu ya hango yaro ko ya haure mai tsayi bai isa ya hango shi ba. Duk ba wannan ba, yanzu menene abin da ya kawo kike so mu magana? Abin da aka saba ne, saboda ba da kula ta yi yawa. Ya kamata ki yi karatun ta nutsu, ki nemi hanya mai bullewa saboda halin rayuwa a nisa.
Wannan shine abin da ya kawo ki? To idan shine in kin gama sai ki kama hanya ki tafi. Saboda wannan magana naki ko guda ɗaya babu wacce ta karɓu. Ubangiji Allah shirye ki Anisa. Ya shirye mu gaba ɗaya idan da gaske kike yin addu'a. Tana da hankali ko? Kai? Anya ko yarinya tana da hankali? Wato Bashir, ina so ka tattara hankalinka guri ɗaya. Ka nutsu. Bashir, ba abin da zan cewa sai dai ce Allah ya masa albarka. Ba ni na haife shi ba. Dan ɗan uwana ne. Kuma wallahi biyayyar da Sadiq yake nan. Ko kai da na haife ka ba ka min ita. Kuma ba komai mai kawo haka ba. Illa nutsuwar da ya kaga dai abubuwan dukkanin more rayuwa ba abin da bai mallaka da gidaje da motoci da wasu abubuwan da ba sai na gaya maka ba kuma ka sani amma bai shirga shi kayi karatu amma karatun ka bai kara ma amfanin kawai ba ka zama shashashen unguwa kullum ina so in nusar da kai ka tsaya ka nutsu ka yi hankali idan ni ne fiye ba ni ne gobe kuma duk wani abubuwan da kake gani zagar da aka ce yau babu wani abin sai ka ga ka zama to abin tausayi saboda ka ga dai ca nema za mu zo da kai ce a'a ni in kawo ka zo da kanka na ce a'a saboda darajar sanin aiki na ce bari in zo sai na kawo ka ne da kai kaga ya amince za ku yi aiki ka faɗa da ka faɗa kai da shi to ina so ka sani dama dan uwanka ne wanka ne kuma kada kuma ka ga dan uwanka ne ka ce za ka ke yin wasu abubuwa na shashancinka da kake yi a gida ka bihi sau da kafa ka yi masa biyayya dukkan abin da kake tunani Allah ya biya Sadiq kai ma Allah zai iya baka sanadiyar biyayyar da kai masa to shikenan na ji daɗi da wannan karɓar nasiha da kai Allah ya muku albarka Allah da zai ta al'amurku kuma Allah ya sa kai ma ka zamanto abin alfahari kamar yadda shi ma ya zama abin alfahari a dangi. Shi ke nan baba, Allah da zan iya kokari na ga na bi Sadiq mun yi aiki da bisa da kuma duk abubuwan da ka gaya mun zan yi kokarin kiyaye su. Insha Allah. Allah ya kawo shi lafiya. Zan samu Sadiq. Zai zama na wani har abada. Na daɗe ina kallon mijinki a matsayin mijina anti. Rayuwa ce kawai ta baki shi a matsayin miji, ni kuma kaddara ce za ta bani shi a matsayin mijina na har abada. Kyakkyawa, ina matuƙar son ka wallahi. Ina son ka mai kyau. Mahaukaciya wallahi da asibiti na haife da sai in ce canja min ke aka yi saboda tun da nake ban taba ganin inda wannan haukan naki yayi ba wannan ajahancin yayi yawa ba na shakka a kira soyayya ta da kowane irin suna haka din ma nasara ce na share hanyata babu gargada babu duwar watsu kai tsaye zan shiga gidan mijina Sadiq domin rayuwa mai inganci. Anisa kenan na so in fahimtar da ke illar da ke cikin wannan al'amarin amma kin ki ji kuma kin ki gani ina so ki sani babu abin da zai biyo baya sai nadama. Ina kenan na so a ce kin goya min baya kin taya ni wannan yakin amma tun da kin ki zan yi yakin da kaina a tafin hannuna. Lai kwaɗayin mi aure zuciya ta Allah kana ji kana gani kar ka bari ta ƙarasa haukacewa. Wanda yake faruwa ne tun da littafin na barka kuma har na ji na dawo kana cikin damuwa ko dole ya ƙara faruwa ne? Ba wa. Dole sai wani abu ya ƙara faruwa za ka gani haka? Kai ma ka sani. Ina cikin tashin hankali matuƙa awa. Sadiq, abin da nake so gane shi ne
wannan abubuwan da suka faru ya kamata a ci zuwa yanzu duk kamanta da su ko kaska su alamin ba. Ta yaya? Kowace irin hanya. Ban gane ba. Ya kamata ka gane. Akwai matsala. Akwai gagarumin matsala a wurin. Sadiq, ita rayuwa kamar littafi ce. Kuma kowane shafi da irin launin abin da yake dauke da shi. Wani shafin za a ga farin ciki ne, wani shafin baƙin ciki ke zuwa shi. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa matsala ba za ta kare ba wallahi sai lokacin da aka tashi duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Sadiq, na san baka da wani da ya wuce gani a ƴaƴanka wato tsatsanka. Baka yi mamakin wannan tsawon lokaci da kai da Aisha ba tare da kokari ta yi ba. Lantana ka tsarin samun ɗa. To na san dalili. Dalili ɗaya ne kawai ka aure ni. Kada ka ƙarasa rayuwarka da juya ta ba ta. Ba zai yi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Menene? Na yi mamaki, na tashi ban ganka a ɗaki ba. Wani abin da ya faru? Ba lafiya ba. Wani abin da ya faru? Ƙwarai kuwa. Aisha, na gaji. Ka gaji da ni? Na gaji da zama da ke Aisha. Eh? Na shiga uku. Shikenan. Ta faru ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciya ta kasa. Sanin kowa ne cewa ilimi yana bunƙasa ne a yayin da al'umma ta zauna lafiya, soyayya, shauƙi da kuma ƙaunar juna, amma sai dai babu laifi a yayin da kai kuskure kuma ka nemi yafiya tsakaninka da al'ummarka. Jarumtaka ba a fuska kawai take ba, jarumtaka tana kunzuma ne a tsakanin zuciya da kuma jinin da yake bugawa a tsakaninta. Sabon karni. Duk wanda yake shirin karɓar wannan kambu ya zo ya fita jeji ya gani tarihi shi zai mai ta kansa ko yau ko gobe ko yanzu sarauta na hannun insha Allah. Duk wanda ubangiji Allah ya bashi nasara akan wannan gasa ta samun sarautar sarkin dawan wannan gari to shi za mu baiwa wannan sarauta. Hada harba ta hana yaro suna a fita jejin mana. Sabon karni. Wai kaunar da nake nuna maka ita ta sa haka take faruwa? Lokaci zai zo a idan ka zan nuna ma kai gari ne da yake kunshe da al'adarsu kuma suna da al'adarsu daban-daban, musamman ma idan shekara ta yi suna da gasa irin tasu ta musamman da suke aiwatarwa. Wato gasar farauta, wannan gari cike yake da dimbin mafarauta, cike yake da dimbin jarumai, sai dai kash wanda yake iya zama jarumi a garin, mai karfin garin shi zai zamanto jarumi a garin. Sabon karni. Al'adarsu daban take da kowa, al'adarsu ta sha bamban a tsakaninsu, iliminsu ya yi karanci, haka zalika mai ilimi a garin shine wanda ya fita farautar ilimin. Sabon karni. Mashirin wannan shirin Musa Adam, wanda ya bada umarni Usman Adam. Sabon karni. Sai ku subscribe ku danna karrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Sabon karni. Jure